Ita fa duniya duk jarumtar mutum wata rana sai ta mayar da shi rago. Kyakkyawan tunani yana samar da kyakkyawar manufa. Kyakkyawar manufa tana samar da nasara mafi kyau. Idan ka nuna ɗan uwanka da yatsa ɗaya, to sauran yatsu ukun kai suke nunawa. Idan kun koya, ku koyar. Idan kun samu, ku bayar. Babu imanin da ya kai kunya da kuma haƙuri. Babu ɗaukakar da ta kai ilimi. Ilimin mutum ba zai yi masa amfani ba idan ba shi da iko akan harshensa. Mutane sukan yaba maka ne sakamakon zaton da suke maka. Menene ɗan adam yake alfahari da shi? Farkonsa maniyi, ƙarshensa gawa ce, kuma baya azurta kansa, kuma baya tura mutuwarsa. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.